Farkon labarin shi ne ni da iyayena mun kasance Larabawa, kuma muna zaune a cikin babban birnin Sudan wato Khartoum. Kuma mun ji Hausa ne saboda hulɗar da muke yi a cikin yankin Hausawa. Abbana ya kasance mai yawan tafiye-tafiye, ni kuma na kasance mai son a yi tafiya da ni. Akan haka ne na takura wa Abbana har ya aminta zai shiga wani yanki tare da ni a cikin wani birni na Larabawa. Haka jirginmu ya ci gaba da gudu ba ji ba gani. Cikin rashin tsammani sai ga 'yan fashi sun kusanto jirginmu. A cikin ƙananan jiragen ruwa 'yan fashi suka fito inda suka samu damar ƙwatar dukiya mai tarin yawa. Abinda ya baƙanta wa Abbana rai shine sun yi garkuwa da ni. Cikin fushi Abbana ya bi bayan su a saman wani ƙaramin jirgin ruwa. A cikin wani kogo Abbana ya tarar da su kuma ya samu nasarar kuɓutar da ni a sirrance. Bayan mun iso gaɓar ruwa sai muka nufi gidan abokin Abbana. Bayan mun iso gidan ne sai na gane cewa Abbana zai fitar wa ɗiyar mai gidan wani shaiɗani da ke damunta. Abbana ya samu nasarar jefa shaiɗanin nan a cikin wata kwalba. Sabida haka sai Abbana ya ban kwalbar domin na jefa a cikin rijiya. Ni kuma sabida son zuciya sai na buɗe kwalbar domin ganin abin da zai faru. Duk da cewa ita ma yarinyar Abban tana zarginta akan rashin baiwa addini da addua muhimmanci, amma ni kaina na san na aikata kuskure. Sai da ƙyar na jefa kwalbar a cikin rijiyar bayan na sha matuƙar wahala. Kasance mai baiwa addini da addu'a muhimmanci. Rashin baiwa addini da addu'a muhimmanci babban kuskure ne. Kada ka bi son zuciyarka domin cikar wani buri naka, domin yin hakan kan iya janyo zubar mutunci a wurinka, kai har ma ga cutawa ga wasu mutane.